canzawa, in har ka tuwanin ne to da bai zaunawa. Dokin haƙuri in har ka hau nasara za ka yi riskewa. Yan wane mu tashi mu nema, in baka da aiki nema. Mai ado da gyaran su ma sana'a ta ɗara yawon banza. Mai raunin zuciya ke sata sanadiyar zaman banza. Ga wasu nan sun riƙi noma, a ciye girman kai kai ma. Waɗansu sai kaga sun zo sun tsaya suna yin roƙo, waɗansu ko sai su ce masu kawai sun riƙi boko. Har gare in yayi wayewa suna ta neman na koko. Ya dan uwa na ka duba, ka kai fa ka taimaki baba. Sana'a duk kankancinta ta zarta ka je yin maula. In har ka rike ta da gaskiya wata ran za ka yi madalla. Komai idan har ka samu ka rinka gode wa Allah, a gare ka sai yayi da dawa ta inda ba ka tunawa. Mu guje wacin haram dukkan kantinta in haramun ce, domin akwai ran da za mu tsaya a gaban mai yin hukunci. Duk wanda ya kyautata rayuwar shi a ranar ya yau dace. Me ka tanada dan uwana domin ganin wanga rana? Yan uwana matasa mu tashi mu nemo halalinmu, domin hakan ne kawai za mu yi mu kare mutumcinmu. Sannan mu rinka neman albarka a wurin iyayenmu. Albarkan shi zai sawa mu zamo masu askawa. Ka zamo mai rike alƙawari in ka yi karka saba. Ka zamo mai gaskiya ƙarya samkar kai yau raba. Ka zamo mai yawan tuba wurin ubangiji zai yi karɓa. Ka guje wa sabon iyaye akwai ranar hawaye. Kafin ka zamto wani ka sani dole sai ka wahalta. Nasara tana ga mai haƙuri haka ubangiji ya hukunta. Abinda Allah ya tsara akan ka babu mai canza ta. Yadda da dukkan kaddara don haka Allahu ya tsara. Kar kai tunanin cewa kai ne kawai mai basira, akwai su dubu sun fika ai haka Allahu ya tsara. Karkarai na kowa domin baka san wa zai maka kara. Kowa da irin baiwan shi kuma ba a gani a goshi. Sana'a kowa da irin nashi, wasu ɗinki wasu walda, waɗansu kafintoci waɗansu na ƙiran arda, waɗansu na yin ataɓa wasu ko na tallan ganda. Ni Kamil M da Snawa waka ita na yi riƙewa.